Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala huda. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina wa akhlif lana khairan minha. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ƴan uwan musulmai. Bayan godiya ga Allah mai kowa mai komai, mai yin abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama, ba mai tambayansa akan me yasa ya aikata. Allah ya jarrabe mu a daren jiya Asabar wayewan garin yau Lahadi, wato kasuwar Litinin ta Maiduguri. Allah ya jarrabe mu da gobara wadda ta hallaka wato dukiyoyi wanda ba wanda su iya kansu sai Allah. Wannan jarrabawa ce da take zuwa daga Allah. Abin da yake wajibi akan mu shine mu yi imani kafin Allah ya halice mu, ya kaddara wannan musiba za ta zo. Mun gode wa Allah da abin ya takaita daga dukiya. Yanzu idan mun duba wasu kasashe kamar Turkiya, Syria, mutane sama da 40,000 suka rasa rayukansu, wanda a irin wannan girgiza ƙasa Allah ya jarrabe su da ita. Mu kuma Allah ya jarrabe mu da gobara a cikin kasuwa. Mun sani dukiya da yawa sun salwanta, mutane sun rasa dama ya suke. Wani jarin sarin ne ma yake ci, wani riban bai iya rike shi ba. Kaɗan ne masu ribantan wato abin da suke yi. Amma Allah da ikonsa ya jarrabe mu da wannan jarrabawa. Muna fatan Allah ya sa wannan shine ƙarshen irin wannan jarrabawa. Muna fatan kuma Allah ya mayar mana da fiye da abin da muka rasa a cikin wannan kasuwanni da muke da su. Kuma waɗanda Allah ya jarrabe su da wannan abin, kar su furta wasu kalmomi da basu dace ba. Kar a dangana wannan abun ga wani ne ko wasu ne, a'a kaddara ce daga Allah. Allah ne ya ga dama hakan ya faru, wanda mun sani irin wannan ya sha faruwa a lokuta daban-daban. Allah yakan jarrabi bayansa, wani lokaci zai jarrabi imaninsu, wani lokaci don ya ƙara musu daraja, wani lokaci don ya gafarta musu zunubi, wani lokaci kuma don ya sa su rage daga barnan da suke yi. Duk nau'uka ne da Allah yakan jarrabi bayinsa da su. Allah ya sa mu ci wannan jarrabawa. Kuma wannan abin da ya faru, muna roƙon Allah ya mayar wa 'yan kasuwanmu fiye da abin da suka rasa. Irin wannan jarrabawa ta sha faruwa shekaru sama da 40. Ya faru Monday Market ya kone kurmus gaba ɗaya. Bayan shi ma an yi gobaran, bayan shi ma an yi yanzu wannan karo kusan na 4 ko 5 irin wannan yana faruwa. To koma menene dalilin dai Allah shi ya sani. Allah muke roka waɗannan da suka samu jikkata, Allah ya sa wato su samu natsuwa. Allah ya sauka musu da natsuwa a cikin zukatansu, su yi imanin cewa wannan jarrabawa ce daga Allah, ya ba su haƙuri, kuma Allah ya toshe bukatunsu, kuma Allah kar ya haramta musu lada. Wannan abin da ya tsaya akan dukiya mu alhamdulillah. Yanzu da a ce a jiki ne, yanzu ana zancen ina za a ƙara jini, ina za a nemi magani, ina za a sayo, asibiti ya cika waye, duk wannan ya faru a baya in ba a manta ba. Ka je da mutumin ka asibiti ma ba za ka samu gado ba, saboda fitintinu sun sa gadajen asibiti sun cika. Amma yau Allah da ikon sa abin ya zo, jarrabawa ta zo ta tsaya akan dukiya. To muna roƙon Allah ya mayar mana da fiye da abin da muka rasa. Allah ya ba mu haƙuri, mu yi haƙuri kuma mu ci gaba da addu'a. Allah ya kare sauran kasuwanninmu. Wannan da hakan ya faru kuma Allah ya wato mayar mana da fiye da abin da muka rasa. Sannan kuma muna jan hankali ga masu hali, ga masu wadata da gwamnati, su haɗa kai su tallafa wa 'yan kasuwan nan da irin abin da suka rasa, bal fiye da abin da suka rasa. Ko da yake Allah ne kaɗai mai iya toshe bukatar ɗan adam, su yi iya ƙoƙarinsu. Allah kuma ya taimaka mana, ya sa wannan shine ƙarshen jarrabawar. Muna roƙon Allah ya mayar mana da fiye da abin da muka rasa. 'Yan uwa da suka jikkata, Allah ya ba su haƙuri, ya ba su juriya. Akwai waɗanda suke amfani da irin wannan masu zalunci bayan Allah. Wani ya je ya ga rumfansa a sace masa keke, wani ya cire kayan ya aje, wani ya ɗauke. Ga sunan dai irin wannan suna faruwa. Su kuma in masu ganewa ne, Allah ya sa su gane. In ba masu ganewa bane, Allah ya shiga tsakaninmu. Anan zan takaita. Allah ya gafarta mana, Allah ya kare kasuwanninmu, Allah ya sa mana albarka, Allah ya toshe mana bukatunmu. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.